Sunana Umar Abdul Dallim. Ina yin maraba da wannan sallah mai zuwa karamar sallah. Da gobe. Karamar sallah. In aka kai wata daya. Sunana Salima Dallim. Ina muku barka da sallah. Karamar sallah. Barka da sallah kuma ina muku murnar zagayowar Afi sallah. Assalamu alaikum, sunana Jafar Aminu. Ina yi wa ƴan uwana musulmai murna da barka da sallah. Sunana Abdullahi Aminu. Ina yi wa ƴan uwa musulmai barka da sallah. Sunana Aisha. Ina yi wa ƴan uwa musulmai barka da sallah. Sunana Hawwa. Ina yi wa ƴan uwa musulmai barka da sallah. Da fata ina yi wa ƴan uwa musulmai barka da sallah. Sannan Allah ya kuma ba da.